gabatar da ku da matan aure da 'yan mata wanda suke niyyar yin aure. Yanda za ku yi mazajenku yanda za su ji daɗi idan za ki kwanta da mijinki, ki shasshafe shi, ki mai yanda zai ji daɗi, ki mai ki tsotsi bakin shi, ki sha mai gaban shi yanda zai ji daɗi. Idan ko kina mai haka kullum ba zai yi tunanin zai ƙara yin aure ba. Ina so ku sani duk macen da ba ta kula da mijinta a lokacin da za ta kwanta da shi to ba zai taɓa jin daɗinta ba. To sai kuma ya fara tunanin zai iya ƙaro aure. To in wancan wanda ya auro tana mashi yanda zai ji daɗi, to kin ga kenan ke kin zama abun nan kenan. To ina so don Allah idan za ku kwanta ko namiji kuma maza ku riƙa sha ma matanku nono, ku sha musu baki, ku tsotse su, shasshafe su yanda za su ji daɗi, kowa ya ji da ku ji daɗin junanku gaba ɗayanku.